sarki guda ɗaya, me juya mallakutu na sababu kishiya. Nan ko dubin salati gun kairul anbiya, alaika sa sahabu duka sun yi juriya. Yarje gare ka Allah in miƙa godiya, da kai ni a cikin ‘ya'ya na Adamu. Walƙad karramna bani Adama, matsayin dukan halitta mutum yana sama. Fi asani taqwim kasashe ya zama, dole ne mu goda Allah mu bani Adama, da yayi mu a cikin jerin masu hikima, sannan ya yarda mu sifantu da sufar ilimu. So sai ya yi mu a siffa ta burburi, ko kuma ya ba mu bindi irin na ɗanburi, ko kuma ya yi mu siffa irin ta gatari. Amma ya mana ni'ima a cikin fallalarsa, ya yi mana kattari, ya yi mu a cikin ‘ya'ya na Adamu. Ga Allah na mika godiya, kai alhamdulillah ilahi mai dare da safiya. Rabbi ka kara yin salati gun kairul anbiya, alaye ka sa sahabu sannan ka sa da mu.